Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Yau kuma zan nuna muku yadda ake haɗa YouTube guda biyu a cikin waya ɗaya, amma ta hanyar email guda biyu. Za ka fara creating na email guda biyu, sannan kuma sai ka je YouTube sai ka yi merging nasu a wuri ɗaya. Yawwa, yanzu ga yadda ake yi, ka biyo mu sannu haka. First, inda za ka shiga, za ka fara shiga wurin email naka. Yawwa, in har kana da email guda biyu ka huta, in kuma ɗaya ne to sai ka je ka ƙirƙiri wani. Yawwa, yanzu for example, ni na nan biyu ne. Yawwa, ga ƙwaya ɗaya sama Kinkebi 24, sannan kuma ga Dr. Kabiru O3. To ka gani yanzu ina da su guda biyu, amma YouTube na da ƙwaya ɗaya nake amfani, shi ne Kinkebi 24. Yanzu wannan Dr. Kabiru nan ban da YouTube da shi, yanzu zan je in buɗe in yi merging nasu guda biyu, duk suna aiki a waya ɗaya a YouTube. Yanzu for example zan shiga YouTube. Yawwa to, yanzu kamar haka na shiga YouTube na buɗe shi, sai kuma sai in matse kan account na gashi nan, sai in matse kansa sosai. Yawwa to, yawwa, kin ga yanzu ya min ga Kinkebi 24 wanda nake da can da su, sannan kuma ga Dr. Kabiru wanda ban da can da su. Yanzu sai na shiga nan. Yawwa to sai ka na wannan kamar da bai da amfani. Sai shiga nan yanzu misali, sai na shiga your channel. Zai nuna maka channel kan nan. Yawwa, sai kuma ka shiga create channel, gashi nan. In ka shiga create channel, shikenan. Yanzu ya gama ƙirƙirar channel naka. Yawwa, ga Kabiru Dr. channel, sannan kuma ga Kinkebi can a baya, shi ma channel ne guda biyu a waya ɗaya, ka haɗa su kenan for example. Yawwa to, wannan shine a taƙaice yadda ake haɗa channel guda biyu a waya ɗaya. Yawwa, sannan kuma kar ku manta ku mana subscribe, ku yi share, ku yi like. Na gode, sai anjima.